رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, shi ne cikakken shiryayye. Allah ya shirye mu da shiryawarsa. Wanda Allah ya ƙaddara masa ɓata, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa farko da iyaka da ƙarshe su tabbata bisa shugabanmu jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbinsa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Jama'a assalamu alaikum. Wannan shiri mai suna Guzurin Ramadan za a dinga gabatar da shi a cikin watan Ramadan minti 15. Abinda wannan shiri ya kunsa shine nuna mana fa'ida da hikima, alkhairi da ke cikin wannan babbar ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi. Da farko Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A cikin wannan aya akwai saƙonni guda biyu. Allah ta'ala ya gaya mana shi ne ya halicci dukkanin aljanu, shi ya halicci dukkan mutane. Sai kuma ya gaya mana hikima da ta sa ya halicci aljanu, ya halicci mutane, shi ne ya sanya su yi ibada. Illa liya'budun. Ban halicci mutane ba, ban halicci aljanu ba, ban halicci mutane ba sai domin su yi bauta a gare ni. Allah bai faɗi sauran halittu ba, sai ya tsaya kawai akan aljanu da mutane. Akwai mala'iku ma suna bautawa Allah. Amma me yasa Allah ta'ala cikin wannan aya sai ya ware aljanu kawai da mutane? Saboda a cikin halittun Allah mala'iku su bauta kawai suke zalla, ba sa saɓawa Allah. A cikin mala'iku gaba ɗaya babu wani kangarare, a cikin mala'iku gaba ɗaya babu mai saɓo. Su mala'iku gaba ɗayansu ma'asumai ne. Allah ta'ala bai taɓa sa mala'ika ya yi bai yi ba, Allah ta'ala bai taɓa hana mala'ika bai hannu ba. So da haka mala'iku la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan Allah ta'ala ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Haka mala'iku suna bautan Allah ne, tsantsan bauta Allah ba tare da yin sabo ba ko miskala zarratin. Sauran halittu kuma na Allah gabaki ɗaya suna yin ibada ne kauniya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai da kashina a cikin halittun Allah gabaki ɗaya, da na ruwa da na tudu, da motsi da marasa motsi, da na sama da na ƙasa, da manya da ƙanana, da na fili da na ɓoye, dukansu gabaki ɗayansu suna yin bauta ne ga Allah ta'ala, irin bauta ta yadda da cewa Allah ne ya halicce su kuma ba sa saɓawa Allah. Amma aljani da mutum su ne waɗanda ake cewa su yi, wasu su yi, wasu su ƙi, a ce su bari, wasu su bari, wasu su ƙi bari. Da haka sai zama sakamako na shiga wuta ko aljanna ya taƙaita ne akan sakamakon da za a wa aljanu da mutane. Don haka ne ma aljanu Allah ya ba mu kisa sun ce wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikinmu akwai nagartattu, akwai kuma koma bayan haka. Wa anna minnal muslimuna wa minna alqasidun. Suka ce lalle a cikinmu akwai musulmi waɗanda suka miƙa wuya, akwai kuma alqasiduna azzalimai
waɗanda suka kangare aka sa su suka ƙi, aka hana su suka ƙi hannuwa. Haka sai zama hisabun bauta yana hawa kan mutane da aljanu. Da haka Allah ta'ala ya gaya mana shi ya halicci mutane da aljanu, sannan ya gaya mana bai halicci aljanu da mutanen ba sai domin su yi bauta. Wannan bautar ita ce za mu duba. Ita bauta illa li ya'buduni li wahidun. Ya'budun shine ibada. Ibada kalma ce ta larabci wanda take nufin at-tadhallul wal khudu'. Idan aka ce ɗariƙun mu'abbad, wannan hanya ce horarriya, hanya ce da aka goge ta, aka tattake ta, wato ya zama ta zama ciyawa ba ta fitowa. Idan ka bi hanya a cikin gona wacce ake yawan bi ko a ƙauye, za ka ga tsakiyar hanyar ciyawa ba ta fitowa saboda yawan bi da yawan takawa da yawan zirga-zirga, an riga an daddage abin da zai fito da ciyawar. Sai ka ga alama hanya shine inda babu tsiro ko babu ciyawa ta fito saboda yawan bi da ake yi. To wannan shine asalin ƙanƙan da kai da kwantar da kai da ƙasƙantar da kai a gaban wani shi ake kira ibada. Ka mai da kanka ba kowa ba a gaban wani shi ake kira ibada. So da haka ashe ibada shine miƙa wuya da amincewa da yarda a zuciya da fili da gaɓɓai da baki cewa wanda ya cancanci bauta shine Allah ta'ala shi kaɗai. Za ka gane wannan in ka gane rukunin ibada. Ibada tana da rukuni guda 4. Akwai al-ma'budu. Al-ma'budu shine wanda za a yi bautar gare shi, shine Allah ta'ala. Akwai al-abdu. Al-abdu shine wanda zai tashi ya aikata bautar. Sannan na 3 akwai al-ibada. Al-ibada shine abin da za a aikata da sunan ibada din na aiko a bari, shine al-ibada. Akwai kuma at-ta'abbud. At-ta'abbud kuma shine a tashi a aiwatar da bautar. Ka tashi ka aikata bautar shi ake kira at-ta'abbud. Ko al-ubudiyya kuma shine ka mai da kanka bawa cewa duk motsinka da tafiyarka da shirinka da maganarka da tashinka da zamanka da tafiyarka da dawowarka da faɗanka da yardarka da kukanka da dariyarka dukka baki ɗaya ka ɗauka kana yin su ne da sunan ibada. Zaka sai zama ibada ta shiga ayyukanka na aƙida da ayyukanka na shari'a da ayyukanka na mu'amala da ayyukanka na akhlaq. Duk abin da ka bari ka bar shi ne da sunan barin nasa ibada ne. Duk abin da ka yi shi ne da nufin yin sa ɗin ibada ne. Wannan shi ake kira ubudiyya. Kun ga akwai ubudiyya shine ka shirya cewa kai ɗin ma bawa ne mai karɓan yi bari. Al'abdu kuma dama kai bawan ne ko ka yadda ko baka yadda ba, domin abdu a istilahi na Ƙur'ani an kasa shi kashi 3. Akwai abdu ibada khasa, bawa amma keɓantaccen bawa na musamman, babban bawa na Allah wanda ya yadda da Allah, Allah ya yadda da shi. Kamar yadda Allah ta'ala a gurare da dama yakan siffata Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan abd. Misali a cikin suratul baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, mimma nazzalna ala abdina. Kamar farkon suratul isra, subhanallazi asra bi abdihi. Kamar farkon wato suratul kafi, alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaba. Kamar farkon suratul furqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Kamar cikin suratul anfal, a gani kamar suratul najmi, fa auha ila abdihi ma auha, alaysa allahu bikafin abdahu. So da haka wannan ubudiyya ce khasatul khasa. Wazkur ibadana Ibrahim. Kaga Allah ya kirawo ni'mal abd innahu awwab. Allah yana siffanta annabawansa da wannan. Ashe a ce maka bawan Allah, wa annahu lamma qama abdullahi. Kaga Abdullahi ya zo alqur'ani. Raka Abdullahi bawan Allah wanda iyadda ba zai bauta wa kowa ba sai Allah, wannan shine Abdullahi. To Allah ta'ala siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada.
wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kaga ibadur rahman wata ibada ce keɓantacciya. Kaga Allah fa auha ila abdihi ma auha. Kaga nan ma ibada ce. Da haka akwai kuma bawa komai da komai, kowa da kowa a gurin Allah bawa ne. Allah ta'ala ce in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. In kullu ai ma kullu man fis, ba wani abu da ke cikin sammai, dukan sammai din nan, sama ta 1, sama ta 2, sama ta 3, sama ta 4, sama ta 5, sama ta 6, sama ta 7, da kan al'arshi zuwa ƙasa, wani halittu na Allah. Allah ya ce illa atir rahmani abda. In kullu man fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin saman ƙasa, ban ƙasa, cikin ƙasa, cikin ƙasa, wanda ake gani da wanda ba a gani, babba da ƙarami, na ruwa da na tudu, mai motsi da mara motsi, duka waɗannan Allah ya ce sunansa bawa. Wannan bawa ne gaba ɗaya, gama garin bawa, kowa da kowa. Amma akwai keɓantattun bayi, ibadur rahman, akwai keɓantaccen bayi, su ne annabawan Allah, wanda su suka fi kowa aiwatar da bauta yadda Allah ta'ala yake so yadda da shi. Da haka muka ɗauki abdu, shi bawa shine wanda ya shirya ya karɓi umarni daga Allah, ya karɓi hani daga Allah, ya karɓi duk wani saƙo da ya zo masa daga Allah na ayi, ya shirya zai yi. Wanda ya zo na a ƙudire, ya shirya zai ƙudire. Wanda ya zo na a bari, zai bari. Wannan shi ake kira abdu, kuma wannan shirin nasa shi ake kira ubudiyya. Ya tashi ya aiwatar da bautar shi ake kira at-ta'abbud. Misali, an ce kai sallah, kaga sallah tashi ne a yi. An ce kai azumi, azumi barin wasu abubuwa ne da suna azumi. Da haka sai zama ibada akan kanta ta kasu kashi-kashi. Akwai al-ibada al-qalbiyya, akwai ibada al-qalbiyya, ibadar da zuci ake yin ta, kamar tawakkuli, kamar taqwa da makamantansu. Akwai ibadar da kuma ibada ce ƙauliyya, al-ibada al-ƙauliyya, da baki ake yin ibadar. Akwai kuma ibada al-fi'iliyya, ibada ce da ake aikata ta da gaɓɓai. Akwai al-ibada al-maliyya, ibada ce amma da dukiya ake yin ta. Akwai ibada ce murakkaba min al-mali wal badan. Misali, in ka ɗauki rukunan musulunci guda 5, in ka ɗauki ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, za ka ce wannan ibada ce ƙauliyya, fi'iliyya, sannan kuma i'tiqadiyya. Za ka ƙudire a zuci, da haka ta zama ƙalbiyya. Za ka faɗa da baki, ta zama ƙauliyya. Za ka aita da gabbe, ta zama fi'iliyya. Ibada ce ta ita la ilaha illallah, ibada ce da ake yin ta da zuci, ka ƙudire ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka faɗa da bakinka ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka tashi ka aikata a aikace ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. To kayi ibada da ake kiranta ibada ƙauliyya, ƙalbiyya, fi'iliyya. Sannan akwai ibada maliyya. Ibada maliyya shine ibada da ake yi da kuɗi, kamar zakka, kamar sadaka, kamar waƙafi, kamar wasiya, abinda zaka ba wani, ita ce ibada maliyya. Akwai ibada murakkaba min al-badani wal mal, kamar aikin haji, kayi da kuɗinka kuma kayi da jikinka. Sannan akwai wata ibada badaniya kamar azumi, ibada ce badaniya tarkiya. Akwai ibada badaniya fi'iliya. Ibada badaniya tarkiya kamar sallah, kamar azumi. Sallah a tashi a yi ne, shi kuma azumi kada a yi ne. Kada a yi wasu abubuwa guda 8 da za mu yi bayanin su, to shine kayi azumi. In kai waɗannan, ka bar waɗannan abubuwan guda 8 tare da niyya, to kayi azumi. Abubuwan guda 8 waɗanda suke karya azumi ne, wanda za mu ji su a gaba, da kuma waɗanda aka ba su uzuri mutum 12 dangane ga abin da shafi harkar azumi. To waɗannan shine ibada. Al-ma'bud shine wanda za a bautawa, a yi bauta ga Allah shi kadai, ba a bautawa aljanu, ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa mutane, ba a bautawa sama, ba a bautawa ƙasa, ba a bautawa rana, ba a bautawa wata, ba wata halitta da ta cancanci a bauta mata, domin ita ma bauta aka ce ta yi. To in ka ɗauki bauta ka ba wani, to ka ɗauki abin da bai cancanta ba, ka ba shi abin da bai cancance shi ba, domin bauta ta cancanta ne ga Allah ta'ala shi kadai.
qulillah a'budu mukhlishan lahu dini balillah fa'bud wa kun minash shakirin. Ka bautawa Allah shi kadai, ka kasance cikin masu godiya. So da haka mun ji ibada da abdu da ma'abudu da ta'abbudu da kuma ubudiyya, wanda su ne ƙarƙashin illa liya'buduni, sai dan su bauta mu. nan za mu tsaya sai a shirin na gaba. Wassalamu وإذا بزاوية هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى خاطبتها لم تمرحين وحيدة لكنها عجزت بأن تتكلم أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى كم من روائع في الحياة ترنو لنا لكنها عجزت بأن تتكلم